Labarin dila mai kwaɗayi. A wani ƙauye, akwai wani dila da ya kasance mai kwaɗayi. Mafi yawan lokuta yakan sha wahala saboda wannan ɗabi'ar tasa. A kowane lokaci, yakan yi wa kansa alƙawarin cewa ba zai sake yin kwaɗayi da haɗama ba. Daga yau ba zan ƙara yin kwaɗayi ba, saboda ina son na zama mai godiya ga Allah akan duk abin da ya bani. Amma da ya ga wani abu wanda ya burge sa, nan da nan zai manta da alkawarin da ya yi, sai ya ji yana son ya mallaki abin nan da ya gani. Kaga wani biri can da nama a hannunsa, ina ma na je na ce ya bani shi. Lafiya Dila, naga kana kallo na. Wallahi yunwa nake ji, ka taimaka ka bani wannan naman. A'a, gaskiya ba zan iya baka ba, ni ma 'yan uwana zan kai mawa. Sai Dila ya wuce, yana kuka da baƙin cikin abin da biri ya yi masa. Yau ma kamar kullum, Dila ya fito yana yawo yana neman abinci da ruwa, ya zagaya ko ina bai samu ba, sai ya koma gida yana kuka yana cewa, gobe samu zan yi na tafi can ɗayan ƙauyen da nemi abinci, tunda nan wahala yake. Washe gari, sai ya yanke shawarar neman abinci a ɗayan jejin da ke kusa da nasu. Bai yi nisa ba, sai ya fara neman abinci a wurin. Ya yi sa'a, ya sami wani ƙaton ƙashi mai tsami. Sai ya riƙe ƙashin a bakinsa sosai, don kada wani ya ƙwace masa. Alhamdulillah, tunda na samu wannan ƙashin, bari na cinye shi na tafi gida, kada ma wani ya gani ya ƙwace. Yana shirin cin ƙashin, sai ya yi tunani a ransa, idan wani ya gan shi yana cin abinci a wurin, zai iya cewa ya raba da shi. Don haka ya yanke shawarar zuwa gida da ƙashin domin ya cinye shi kaɗai. Yana cikin tafiya, ya kusa isa gida, sai ya iske wani rafi, sai ya tsaya ya leƙa cikin ruwan, sai ya ga wani dila riƙe da ƙashi a bakinsa. Daman ga shi da kwaɗayi sosai, sai ya ji yana son wannan ƙashin na ɗayan dilan. Yayin da ya buɗe baki domin ya yi haushi, sai ƙashin da ke bakinsa ya faɗa cikin ruwa. Nan da nan ya fara kuka, ya gane cewa ba wani dila ba ne a cikin ruwa, inuwarsa ce ta fito cikin ruwa. Daga yau ba zan ƙara kwaɗayi ba, a sanadin kwaɗayi na rasa ƙashin da na sha wahala kafin na samu. Zan dinga gode wa Allah akan duk abin da na samu. Dilan ya rasa ƙashinsa saboda kwaɗayi. A haka ya koma gida da yunwa, daga nan ya koyi darasi babba na cewa ba abin da kwaɗayi ke kai mutum gare shi face wahala da wulaƙanci. Darasin wannan labari, kwaɗayi mabuɗin wahala, mai kwaɗayi yana tare da wulaƙanci.